ban san ma yaya aka yi ba ma aka yi a wannan garin har ma a wannan gidan ko da yaushe magana ɗaya kawai ake ta yi daga magana kuna magana wani ni fa ni duk yadda za a yi ma kawai ni ba sai na yi wani hakuri ki duba ki gani ni ne da muka ga magana gona sai a zo sai a kama yi maka wani magana ki ruwa sama ni ke ko bari ki dinga ni fa kawai ni fa duk yanda zan yi ne kudi kawai sai na yi ne ba saurin saka mutum wai ki ce zaki ga mai Allah ki fi ne sanin Allah ne da ni da kewa yake fara zuwa cikin jami'a ke ma kin fito un babuwa da an yi magana ke ma suke fara wani Allah Allah ki fi ne sanin Allah ne da ni da kewa yake babba mai kyawun gira da kyau na shirya gakin gurbin ido malama ta Allah ya kulla gare ki bare ma in kin ciyo ado da shi na san ki shi ya bayyana zuciyar mu ya shige ne rashin sani ne shi ya jawo muka yi haka ne na baki yarda wai ashe zami rabuwa ne duba rayuwata da zuciya duka ke ya sadiya ya yake lafiya kalau ya kwana biyu lafiya kalau wallahi na yi farin cikin haduwa ta da ke ka boye fa ba dai laifi ne ba ko baki ma laifi ba akan maganar kawarki Maryam Sadiya ina matukar son Maryam ina santa ina kaunarta ina mata so mara adadi amma na rasa yanzu ta gane to yanzu ya kake so a yi da Allah ina son zan yi amfani da ki dan Allah san zaki dan Allah ki shawo min kanta to shikenan in Allah ya ji zan yi mata magana haka damu shikin nagode ka san me a sai ki fada na kwana ba na ganin abokinka wa Allah sarki sani sai na nan lafiya lau wallahi na yi kwana biyu ba na ganin sa kike san bawan Allah da ya ce sai yayi kuɗi ina tana ta hada neman kuɗin amma ka san ina son sa so sanin wallahi yana burge ni ya sai shikenan zan ga mishi insha Allah to dan Allah kai kokari ni man Allah da zan kokarin masa to shikenan nagode kike samu damuwa insha Allah zan shawo miki kai to shikenan to sai an jima a gaida gida to shikenan sani wanda ke da girman kai zai tsaya masu soyayya Allah ba mu shi ba amma dai zan gwada yawan yi kokari gari zai so ha sani haba da Allah ni har ka bani tsoro ma wallahi tallahi ina ka shige ina ta neman ka sani ai ka san inda zaka je ka same ni ai zaka zo ka wani cewa kana ta nema na ai ka san inda zaka je ka same ni sani na'am wallahi ka bi duniya a sanne sani wallahi ka bi duniya a sanne wannan rayuwa wallahi kan ganuwa ce kan doka duniya da fadi sani to wallahi wannan rayuwa ta ka wallahi sani ka canza ta to haba sani wallahi ka bi duniya a sanne mallan dakata ni fa babu wani mahalukin da ya isa ya zo ya hana ni wannan cika wannan kudirin na sanin kanka ne cewa babu wani abin da nake guri a rayuwata banda a waye gari na zama mai kuɗi wallahi ka bi duniya a sanne sani saboda haka dan Allah kada ka ƙara kawo min irin wannan labarin shirma sani mai da wukaken komai zafi maganin shi Allah ni ba wannan magana bace ba to naji ba wannan magana bace ba naji magana ce akan wannan yarinyar Sadiya wace Sadiya kawo Maryam muna wannan kuma kai ka santa wallahi sani wallahi ina gama abu guda biyu ne idan baka so masoyinka ba wata rana ka so makiyinka to naji sai kuma me sani
kaga duniyar da kake ganin ta wallahi ya ganganuwa ce, kuma duniyar da kake ganin ta muna cin albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin sa ne aka yi mana ruwa da iska, aka busa mana numfashi. Bayan haka duk wanda bai so annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam wallahi Allah ya tabe. Wallahi ka bi duniya a sannu, kuma yarinyar nan tana son kai ma ka so ta. Me aibin ta yarinyar nan? To ka gama dama ka san ka iya irin wannan wa'azin tun da liman ya mutu kaki zuwa ka gaje shi a masallaci. Ai tun da liman ya rasu tun da jimawa ka san ka iya wannan, sai ka je ka gaje shi ka zauna a masallaci ka ba. Akwai magadan shi, akwai magadan shi. Indin na gama ka bi duniya a sannu. To na ji. Rayuwar nan kanuwa ce, ni ma kusancin ka ne, dole ne na gama. Kuma Sani idan ka so ta me aibun yarinyar nan, yarinyar tana da kyau, ga biyayya. Sadiya kowa ya santa a kawayen nan, ba ruwanta da faɗa da sauran kawayenta. Kullum za ka same ta fa za su tafi islamiyya, idan sun dawo tana cikin gidansu. Me aibun ta dan ta ce tana Kai da Allah malam dakata haba. Da Allah malam ka dakata. Kaga babu ruwana da wani wata Allah ka daina kawo min labarin shirme irin wannan. Ni dole na gama. Dole in gama, ko kana so ko baka so, ni ma kusancin ka ne. Dole na ba wannan magana bace ba. Kamar da wuka kyan. Naji. Dama magana ce akan Sadiya. Kai shagarin da rana. To Allah mun gode maka. Kai masha Allah mun gode maka. Bismillah ya Allah. Kai gaji. Kai yanzu sabon gida. Kai gaji. Kai zama kamata ya zo an zama ƙara sabon. Ke Sadiya? Sadiya! Na'am. Bacci kike ne wai? Kamata ki dan fito ki sha iska mana. Kana za ki zauna? Zauna. Ina rana ya haka. Akwai zafin rana. Kin gaji ko Sadiya? Ai dole. An da kokari. Ai na ce yaushe abba zai dawo. Na'am. Baban naki? To yau mafarkinsa kika yi? To shi ke na abban ki yana dab da dawo. Allah ya dawo da shi lafiya. Idan ya dawo sai na gaya masa halin da kike ciki. In ma kake gaya masa. Ai tun da ni na miki magana kin ki saurara ta. Ai gwara idan ya dawo in sanar da shi halin da kike ciki da wannan matsiyacin yaron da kullum ba shi da wata magana sai yayi kuɗi. Baya ma ce insha Allah sai yayi kuɗi. Kina ganin jiya aka kora mu wancan gida muka dawo nan. Ke baban naki ban ga amfanin fitarsa ba. Zai tafi ya shararo shekaru bai aiko da komai ba. Ni na in ta wahala da ke sannan so kike kuma shigan gidan da zaki je ki wahala ko? To gwara in ya da sanar masa. Kin ga shi kila in ya faɗa miki dai ki raba da shi. Tunda ai na jiyo labari ma an ce yaron ba san ke yake ba. Ba ta soyayya yake ba. Ke kuma jarababbiya kin kankane sai ya so ki ko? Iya? Mu lokacin zamanin namu ma sai dai fa a ɗora maka aure kawai a kai ka gidan miji ba kuma san mijin ba. Amma lokaci ya kai yanzu har da wani zuwa gidansu ko? Ai da ba san zuwa gidansu Maryam din kike yi ba. Amma kwanan nan kin kafa kullun zani gidan Maryam. Ni inna ma yanzu ma zan ma ta gidan shi. Ai kaji dama na san saboda shi zaki. To je kin baban naki ya da kin gana ji dadin bashi labarin abin da ya faru. Tashi ki shiga ciki yanzu ki bashi wanki naki tattare min su gu daya. An jima in rana fada kya wanke min. Kuma daga nan ki sharo dakin. Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai na ga ta kaina. Allah dai ya shirya. Mun gode maka. Lahiya mai gida na kai takumi? Daga ina kike? Mai gida na zan hita nan waje mana in nemo kai kana gida ni ina gida me za mu ci?
To yanzu wa kika tambaya izini da kika fita? Ina nan a zaune ke kin fita, ni a mazauni na mai gidanki ni ban fita ba. Yanzu hakkin isa ki daga kafa ki fita ba da izini na ba. Amma nan na baki uwa daka aiko? Talaucin nan ba ni na daura maka kaina ba. To me gida ai ban ce ka daura maka amma ka zauna ni zauna yanzu menene ne daga cikin wannan al'amari daga na shiga nan gidan malam Rabu'u na je na samu abun nan fi sibilillahi shikenan nayi laifi. To ki tsaya ki mun faɗa tunda ni aje ni kika yi. Hakuri malam bari Ke kina zaune amma ki tashi sai ki dinga fita ke ba ki gidan malam wane ba ki gidan malam wane. Jiya na ga kin wuce gidan su Salisu me kika je? Kana kwance ni kike sa ake wulakanta ni sai a zata kaman ba ci da ke nake yi ba. Malam in ba nan makota ba gidan malam Rabu ina nake zuwa. To shi gidan malam Rabi'u me yake kai ki? Su ba za su zo gidanki ba sai ke ki je gidansu. To ai bari ki ji in gaya miki muna nan da ke kaga aure zan. To malam sai mi kai kaga irin samarin da na tara wallahi. To shikenan. In ban da rabon Maryam da Sani ma Allah mun tuwa da na cuce su na zo da su gidan nan. Allah ya sa in zo in haihe su nan. Kai kaga wanda kai nema da su wallahi kaga hanya ga za ta shigo man gida wallahi sai malam wa'in ma ba kaddara iyaye ma me zai zaba wani haka zo kana ga ba inna lillahi wa inna ilaihi ni za ki gani ki ce in ban da kaddara me yasa za ki aure yanzu suna can kan bene suna rairaye suna tsinta biskit amma nan ban da kashin awaki ba abin da suke tsinta ban da kashin awaki ni ban ga abin da suke tsinta nan gidan ba ba yaron nan wallahi da Allah ma ya taimake ni na auren nan kawai biyayya iyaye ne ba na abu ba banda biyayya iyaye kai ka san zaran ba kalan yadin bane har kana magana wai kara aure ya kware shi to yanzu ta shike je gidan Alhaji je ki aure Alhaji ni gaskiya na abu ta shike je ki aure Alhaji shikenan mana aure kuma ba fashi zaki ga suke faranta rayuwa manya. Ina wani baba? Malam me ke tafa da kai? Me ka zo yi nan? Na zo ni abokin Sani ne. Na zo ne da ni da shi da mu tafi birni. Okay, tun dama kai ne kake daukan yaro na ku je birni saboda ka lallata jube ka fa. A mazaunin ka na dan iska jube ka zo da gemu dan kuyat ka dauki min yaro ku je birni ka lallata shi. Za mu je neman kuɗin yayin shi. Ka ci gidanku. Ka ci gidanku nace. Ya za a yi ka zo ka ɗauki yaro yana gidansu an samu an ma yaro addu'a ya shiryu kai ka zo ka ɗauke shi ka je ka ƙara lallata. Ba za a gane wani ba za mu je kai ɗan gidan uban waye a garin nan. Kan yi Alhaji Isa ne. Alhaji Isa mai kifi? To billahi lazi da ka yau sai yau in dai akan Sani ne in baka shiga a hankalinka ba wallahi zan sa a ɗaure ka. A yawo gobe. Wace min da ka gani tun da nan ba kofan gidanku bane. Yaran banza yaran wofi. Sani! Sani! Wani ubanka yaka. Bawai na kwana? Lafiya lau Sani. Kai Sani, kakka sake ka tafi bariki ba da miyan bakina ba. Wallahi tallahi in ka tafi bariki ba da miyan bakina ba kai kaga abin da zai faru. Mala, me haka? Abokin shi yanzu nan ya zo ya ce zai dauke shi. A tsaya malam kuma shine zaka bai waki? Ke ina ja miki kunni. Ina ja miki kunni ba kya jin abin da kike. Ka shiga ciki ka dauko galma ka je gona. Ke addu'a ana yi iya bakin kokari wannan yaro da ke irin yaran banzan nan ne suke zuwa su dauki yaro su kai shi bariki. Ke kin ga yaron fa gemu dan kuyati ya zo wando ya tsaya wandan nan wanda ake sa mata ta zuge a malam komai yana tafiya da zamani ne wa ke da Allah ki shigo kina tafiya komai yana tafiya da zamani ba za ki bude baki ki ma yara abinda za su natsu ba shi ake yi malam shi yazo ya dauki min da su je bariki kai Sani shine zamani ne mai daga yanzu billahi allazi la ilaha illa huwa gonan nan na kore ka dauki galma ta cika da ka dauki galma ka tafi gona da sharaban irin wannan rayuwa na ga gona zai tafi
gona zai tafi ɗanki ne, ni na siya mai ragon suna ka ci gidanku yazo ka je ka dauko galma ka tafi gona. Ke ina raba ki billahi lazi haka yasa nake son ƙabo. Wai kai ka san me yake faruwa ma? A sai ka faɗa. Yanzu naga wannan yaron Kamal ya wuce zai je gidan Sani. Wa za su je birni. Birni? Kware ma ko. Wannan birni taka wadda na sani? Kware ko birni za su je su. To me za su je wa? Za su je neman kuɗi mana. To Allah ba da sa'a. Kai birni an ga mai rayuwar ƙauye ce. To wallahi Uban ma ba zai iya zuwa wannan ba bare shi kuma uban ba zai bace ba saboda uban baya san shi. to ka gani birni za su je. Yanzu aka ya tafi gidan su Kamal. A kai ka ba wannan furcin ba wai baya san shi. Ya tafi birnin uban ya tsine mai abinda nake tunani. Ku da kuna da ba ma shiri yana ga mu sai yayi kuɗi da na dauke shi. Haufa. Haka ma. Ayo ne. wai ni na tafi wajen Sai wannan ka sha uban yaro na malam kawai ka bari Allah kawai ka bari wai irin wannan gayan malamin nan naje wajen da ni da Sani fada mu tafiya fa birni fa wai irin ni da latsawa ya ce ba zai tafi wai mu ne yan iska A ba da Allah ne. Ku ne yan iska. wai ni ne dan iska ni da ce ma dan iska wai dan ya ga hulata haka wai ni da ce ma dan iska A gaskiya bai kamata ba shi ma din matsala ne da shi wannan tsohon da kake gani. amma bari na shiga kenan to ina ɗayan abokin naka Hamisu ba sai ka janye shi ba kawai ku tafi ku iyali. ina jin shi kuma ya tafi gida ni ko ban ma san halin ma ya da na ce sai yayi kuɗi ni barin ga ta idda zai kuɗin. a to ai sai mu je bariki ai ba bariki ake yi ba Kuɗi fa yin kuɗi na Allah ne. Gaskiya ne. Ko ba Ya haka ba? musu haka ne Yin kuɗi na ba. Allah ne. malamin nan fa ya latsa ni Kuɗi yake gaskiya so ya ga CBN nan Bari sai kula muku sa gaskiya. ya kuɗi. ni tafiya na bana ni gida Ni gaskiya fa ina yin ya sani. latsa ni. Yawwa. Ah, Ina yin kai. sani. Yin Kai kuɗi ka na san- Allah ne. ina faɗa muku kuna Ba kyale na sanin da nake. Ina yin sani dan koren nan ya bani jaka. Mutumin da uban ma ba zai bar shi ya fita birnin ba. To. to sai an ji na sa Kenan. yanzu Yanzu dai dai kun a ba. ne rayuwa take jira kuɗi domin sai ne ake bara kuɗi su ne suke faranta rayuwa manya wannan cewa ba ni yake gina ba ai na rantse da Allah kai wallahi in da kai ne gidan ba ya wallahi in ba siyar wannan ba gidan wallahi ba ya ma za a yi ma a gina ma wannan gidan ma kuma na rantse da Allah ni in ka duba cikin gidan nan ai na rantse da Allah kutumar mu da uba ai na rantse da Allah ni in na tashi gina nawa ko Qur'ani ba karamin haɗaɗɗen gida bane gudan nan ina Alƙur'an sai na yi kuɗin nan kai kutumar uba kai Bora uba kai ai wai gidan tura ba wai gidan ma biyu ne ka duba wani gate ai wallahi idan na tashi ko wannan gate din na tashi sai na sa wanda biyu shi wallahi kai ai na rantsa da Allah daga nan guriran sai gurin nan guriran sai gurin kama daga nan wallahi sai gurin kama ka duba tsayin wannan lintin bari mu ga waccan lintin na rantsa da Allah daga nan sai gurin ne rayuwa take jira kuɗi domin sai ne ake bara kuɗi Qur'ani gurin kana taho ne na rantsa ma da Allah ai wai ya magana tafiyan mu bannin nan mabuta kamar ya gaskiya na fasa kamar ya kai ni dan tafiya kofan gidanku babanku ya ce mun mutunci wai ya ce mun dan iska kalli kai na wai ya ce mun dan iska a dakata kamar kana ji ko su fo nan tsofaffin fa da kake ganin su fa haka za su same ka su kama yi maka wani nasiha suna ma wani wa'azi da wani aka ji mana kawai kai kowa ya kama nashi da Allah a jira kamal yanzu ba wannan ba zo ka ji wata magana na zo ma da ita kaga can na biyu wajen inda ake sababbin gine-ginen nan taron ma da Allah na biyu na ga wasu irin gidaje da ake kerawa nake gyama daga wani gida kai kaga wani get na rantse ma da Allah ko a kasar waje wannan get din yayi ba na ci ma ka zo ba wannan ba ni na fasa ma zuwa gaskiya da kai kowa ya je ni mina shi yo dalili kaga kamal kar kai mun haka ni yanzu ba ma wannan ta kawo zo mu je birni ba mu je ne mu nemo kuɗi mu yi gidan da yafi wannan ba ka tsaya kai kuma ba kaza kana tsayawa ai ka bari ka nemi izini ga babanka ai ka
ka bari kawai wallahi baba ko ya yadda ko kar ya yadda ko ya so ko ya ki dole ne sai na yi kuɗi kuma birnin nan dole sai na je ai dole ne mu je mu nemo kuɗin na ai in muka tsaya muka biyo wa'azin su wa'azi za mu ci kana ganin mutane jirage ki yawatawa a sama suna wucewa kai ba ka so ka hau jirgin kanka ne ban gane ba na so ba a to kuma sai ka tsaya ka biyo magana wayannan zan tafi in nemo kuɗin ne ai kai nake matsa ma a to wayannan tsofaffin ka tsaya kana jiran su Allah na tuba Saudiya ma ba ka ga ana zuwa ba kai baka da halin da zaka je ko ya umran nan ma da ake zuwa gaskiya ne fa a to ai alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi sai mun yi kuɗin nan kai dole ma sai mun yi wallahi dole ma sai mun yi kuɗin mun je mun nemo kuɗin nan mu hauka muke za mu zauna talauci haka ne a to hauka muke za mu zauna talauci kai da kake tsaya sai ka magana da Allah ka rabu da shi da Allah wayannan tsofaffin da haka su ga yasa da mutane suna mutane nasiya mutum zai ci da Allah zo mu tafi rabu da su ne rayuwa take jira kuɗi domin sai ne ake bara kuɗi su ne